shi fa mutane suna ta complete da mika korafin mu sun ce ini na faɗa a waka dole za a ji mu haba gwamnati a tausaya a duba lamarin mu mana a duba lamarin mu ai kasar mu na da arziki a ɗibo shi a bamu sai kwana mu fita ku cire baraban mu haba ni ban san ma me yake ba kun yi shiru kamar ba shan wuya muke ba tsoron mutuwa ne kasar mu kamar shara kamar bolan karfe kullum sai dai bi ta kuka mu share a gefe babu wanda zai ci kala tsoron mutuwa. Jos mune wanka kwarai mune wanka Jos yes and products garin mu zallan big boy Jos ba mana kariyan big boy an ci su taron mu zallan Mercedes in kana su ne ka tambayi resort a gefen gaya ne koya lage baka kallon suwas ne in kana da musu ka fito mu. Assalamu alaikum. Mutanen bashi. Ya ne to. Ko ba a rasa ku da mamin yan bashi ba. Kaji ko ba yan jasan bane ma. Kawai dai. Ya ne to ya jama'a. Kai ka bari. Na shiga wani takeice nake gaya ma. Na fada wani cakwalkwalin cakwakiya. Wata waya na sai ina gaya ma. Wayan nan ta lalace. Ka fahimce ni? Da ta lalace na yi gyara ya fi karfin kuɗin da na sayi waya. Kai. Shi ne he na yanke shawara na sai da ita 5,000 bayan na sai 5,000 bayan na sai da ita 5,000 ina na sai wannan irin London use nan ne ka gane to ita kuma matsalolin da take da shi yafi na wancan yin yanzu wannan idan na saka caji minti 15 take ta cika amma a cikin minti 30 yake karewa kuma ga matsalar spelling yanzu a misali idan ina chat in na rubuta Nokia maimakon ta rubuta min Nokia ta nuno mun sai ta nuno Nokia idan na rubuta Adidas to ita rubuta Adibas in jirgin sama ta wuce haka a sama kawai ta nuna mun one miss call idan mota ta yi hot kawai ta nuna mun wai charger connected idan dan China ya wuce kai ta nuna mun wai one bluetooth device found idan mace mai kyau ta girma kai ta nuna mun wai wifi on in kuma mummunan mace ta wuce ya ta nuna mun wai virus detected ka gane mummuna ba ta gifta ba ya ta nuna mun wai virus detected kuma idan na saka ta a wani abun caji wanda ba nata ba waya ka in ta cika ba yana nuna 100% ba to ita 400% take nuna ko kuma 700% da na dora ta ma ina tallanta a Facebook in da yin dora jagwal tun da ba za ku sayo ba kenan da yanzu kuma na subscribe ku danna kararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Excape TV domin samun sababbin shirye-shiryenmu kayatattu ingantattu nishadantattu a lokacin da muka dora mun gode